da jika ku zo ta tabbata yau ban san jirgin fito. Musa Jiga. Wato 2023 shi nan ce gidan gana alaji dole garin kwarai zai mai. Dan in ba haka ba yanzu haka ganin wasu ɗan tisha ko ɗan azanga suna lika fasta wani ɗan siyasa. Kai yanzu in kawo mutum gidan ga yana jikan moyo ta fasta ɗan siyasa. Yana ganin mai raba da ke sai dai alaji ce kawai in kyale shi ba matsala. Yan gundun ku zo ne mahaɗa. To yanzu kai ubunwa baka isa ne lika fasta gina alaji. Wanga namu ɗan siyasa na gari sun muka tantanci Allah ya ba sa ya wuce. Okay, wato kai kana nuna wuce lalle dole da kai kake. Eh? To shikenan. Wato dole su Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka jama'a. Kai. Ya rajin Allah ban san masu dan jami'a na ba. Duk inda na san masu dan jami'a na wallahi sai sun dika fasta iga. Dan wallahi duniya ina ganin duk duniya gaba ɗaya komple ban share. To ko dake ba a kwashe tun da dai lamarin da gaskiya bai duwar an kai tsanani bai yi a cewa ban Allah. Amma wallahi masu dan jami'a shi in san sai adalci ga lamarin ga wallahi da siyasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya dole sai na wasu hankuli wallahi. Dole masu na ba su hankuli wallahi. Ina ganin wallahi mai gannan ku kashe mutum ya kan ganna alaji. Ya dai mai gani. Wallahi ko Allah ka shi jami'a na ba mu ne su. Wallahi Allah mi haka ya kamata ya za a yi abin da muka so mu gudu kai ne. Kai, ku to ku lika fasta dauko wallahi ba san dan jami'a ba. Kusan dan jami'a ko wannan su ne. Har mai gidan nan ma alaji. Wallahi shi ma hika su. Ka gane ku. Ai ba san shi na wallahi. In na san shi na wallahi dole sai ku lika fasta nan. Don wallahi an gana dan jami'a. Wallahi ba san dukkan da ba san da yi ba. Kai ba ma ka riga ba je ga alero gondo. Wallahi ko ina yi ne akai. Mu wala ba mu jami'in da ka haɗi. Ai kun san musun wanda zan da alheri da. Tun daga masu yare a gane ba. Wallahi dan jami'a dukkan ga ma na jiga. Ba san wanda abin su ne ba. Don haka ba komai wallahi ku to ku lika fasta duku. Kun ji? Allah ba mu jami'in da ka haɗi. Ya za a yi mu tawa kashe mu. Amma wallahi wallahi ban tira ɗamin gaba wallahi. Wallahi tallahi ban tira ɗamin gaba. Dan jami'a gani ma kaina bala'i su ne kai amma gana kuran musu kai. Amma wallahi ban tira kai. Amma dai rashin sani wallahi tallahi ya hada da duka wallahi. Kai ko da ke bari in ce ka fasta gare kaina ba don in sun ka to su tabbatar da cewa ni ma kai ne ba su ne nake. Babu komai Allah ya sauka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wato sunana Usman SPK inkiya na Aisha Huwera. Wato jama'a jiga Aliyu Gondo da sauransu ne sauran jihohi da sauransu. Kar ku manta da naku wato Mansur Musa jiga dan jami'a kenan. Kun ga 2023 Allah ya so lamari ya gabato da sauransu wato Mansur Musa dan jami'a namu kenan kar ku manta a can baya ya fito Allah bai sa nasara ba. Mun san nasara tana ga Allah kuma abubuwan da sun riga da yadda sun ka to muna cikin lamarin kaddara ce kuma da kowa da irin tasa ko ba haka bane masu ya to Allah ina mai gabatar muku da shi a wannan 2023 din da Allah ku fito ku fada kari da karhe wato ku jajirce wurin ganin cewa kun tsira mutumin kirki wato Mansur Musa dan jami'a kenan muna son je ga Aliyu Gondo to wannan zaben insha Allah duk da ba su abin da a cikin zuciya ce ba gaskiya a gane ko duk da ba su abin da a cikin zuciya ce ba amma ina fatan cewa in Allah su na san kusan cewa wato na dan jami'a in Allah su yana da burin faranta muku rayuwarku matuƙa Allah ya sa ya dace a cikin wannan zaɓe da Allah ina mai ja muku hankalin cewa da Allah ku zo mu goya baya
saboda mu ga cewa mun tsayar da mutumin kirki, saboda ku kun san mutumin kirki to shi an naku har abada. Sai na gari wato mai da kuɗi har gida, ina fatan kusa hakan. Kuma da Allah jama'a dan ba mu haɗin kai da Allah domin mu ga cewa mun tsayar da mutumin kirki wato Mansur Musa Jega dan jami'a kenan. Na gode muku namu masoyana masoyanku masoyan shi. Na gode kuma ubangiji Allah ya bada nasara a cikin wannan zaɓen.